A yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida wacce ake amfani da ita domin magance matsala ta saurin kawowa a lokacin kusantar iyali, da kuma wanda idan ya kawo baya iya sakewa. To insha Allah wannan fa'idar ita ce ta dace a yi amfani da ita. Abubuwan da za a nema abubuwa ne guda 4. Abu na farko shine za a samu ganyen kuka. Abu na biyu za a samu citta. Abu na uku za a samu kanunfari. Abu na 4 za a samu masoro. Abu na 5 shine za a samu tafarnuwa. Kowanne da muka lissafa, citta da tafarnuwa busassu za a samu, dama kanunfari da masoro a bushe za a same su. Da farko in ka samo ganyen kuka za ka samu kamar guda 5, ba da yawa ake bukata ba. In ka shanya ya bushe, amma a shanya shi a inuwa, kar a shanya shi direct a rana. Za ka samo citta ƙaramin cokali guda 1, kanunfari ka samu ƙaramin cokali guda 1, tafarnuwa ka samu ƙaramin cokali guda 1, masoro ka samu babban cokali guda 1. Za a haɗe da wannan ganyen kuka ɗin, za a dake su, a daka sosai. Yanda za a amfani da shi shine a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali teaspoon, rabin shi, ba da yawa za a sa ba, rabin teaspoon za ka riƙa zubawa a ruwan shayi. In ya jiƙu sai ka sha da safe, sannan da daddare kamar minti 30 kafin a kusanci iyali shi ma ka sake zubawa sai ka sha. Insha Allah ka yi wannan tsawon sati 1. Ma in Allah yadda, ta yanda 'yan uwa suke kiran mu a ƙasa da sati 1 suna cewa sun ji daɗin wannan fa'idar, hakan ta sa in ka fara amfani da shi kafin ka kai ga sati 1 za ka ga tasirin shi. Kuma fa'ida ce wacce take bin jiki ta kama jiki, ko da ka daina amfani da ita za ka ci gaba da samun wannan fa'idar ta daɗewa kana jima'i da kuma rashin kwanciyar gaba idan ka kawo.